Ya mata, minti ɗaya mana. Wani minti ɗaya da Allah. Mara lafiya? Lafiya lau wallahi. Kuma kin shiru baki dan mun magana ba. Da Allah kawai na ganki ne kawai na ga kafiya nan ma da kuma ni mace kyakkyawa ma. Dan Allah malam ya ishe ne haka. Kana ta faman zuba lafiya? Ina son ki. Me? Ke? To me a ciki? Ba a gaya wannan yau. Kawai. Dan ba kawai dan Allah. Ya kuma ta gaskiya suna da matsala. Ina nan jiran ki ai zan ina jiran ki ai. Na sa kai ba mai maida ni kuma ƙarya ne yanzu wucewa. Kana nan kenan baka tafi ba. To gashi nan. Shalo a gidan uban wa. Shalo a gidan uban wa. Wallahi Matar mai gida kake bi? inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matar mai gida kake bi? Wallahi mahaukaci ne mai kama da Mahaukaci? Idan muka